Salisu shi yau shine baki na ana. Na zama a kume bakin magana kenan. Ka zama da idan miki ya hami hangen nesa taken mu ba? Na'am. To Salisu. Na'am. Ka shigo ka tarar da ni ina kina ta fama. Saka sauti. Ki sauti kike sakawa kina ratsawa masu sauraro zuciya. Ina ba masu sauraro citta. Gaskiya ne. Ka numfari. Masoro hadda kulkuli da wane ne du dai gasu nan dai lemon grass na ana'a duka abin da ka sani ana shan shayi da shi anan gaskiya gaba daya na ba masu sauraro yau to tambaya nake da shi Salis to ni da ba malami ba shikenan amma jifota lokacin da na sa waƙar hunturin bana Naga kana ta gyada kai. Sai zuba nake. Kana ta ce mun zara ai nake ka samu wannan wakar. Gaskiya. Sai na ce ai wannan wakar da dadiya ce. Ta jima ko? Waka ce da Muhammad na gudu. Ya rira ta shekarun baya. Ina ga shekaru 6 kenan da suka wuce ko fiye da haka ma. To man sauraro ya ce shi ba malami bane. To. Da rera wannan wakar sai in ga babu lokacin da ya dace a saka wannan wakar sai idan hunturu yayi hunturu an fara hazo gari ya fara duhu to mun fara shiga irin yanayin gaskiya musamman a nan garin Kano to tambaya na wurga ga masu sauraro kai tsaye yaya yanayin unguwannin su da yankunan su suke A daidai wannan lokaci ko kuma in ce tun daga safiyar wannan rana rana ta zuwa yanzu ina ranar Asabar 7 ga watan Nuwambar 2020 wanda ya yi daidai da 21 kwarai ga watan Rabiul Awwal gaskiya ne ta shekarar 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina na'am To mun sha kasidu. Kasancewar Rabiul Awwal. Gaskiya ne. To amma yanzu muna jicci ga masu sauraro ne da take irin waɗanda suka dace da yanayin da muke ciki gaskiya ne. Bacin mun sha wannan shi sauti na Muhammad na gudu na hunturu. Sai na sanyo waka ta arewa. Ta arewa wanda ita ce ta ma tafi tsuma ne. Wanda inda da fili cashewa zan ta yi in ta tsalle ina rawa. To amma masu sauraro za su gani daga baya. To ashe yasa ma muke kasancewa da masu sauraron mu a duniya a duk inda suke a daidai wannan lokaci kai tsaye. Gaskiya. Shafin mu na Facebook Virgin FM. Kuma ga masu sha'awar su gan mu kai tsaye kamar a akwatin talabijin sai su garzaya da hanzari su tafi shafin mu na Facebook Virgin FM Nigeria. Muna nan kai tsaye kamar a akwatin talabijin za su rinka kallon mu. Kwarai da gaske duk da dai ba za mu dauka mintuna da yawa ba gaba daya daga sanda muka fara yanzu Salisu har mun cinye minti 6
kin ga fa lokacin shi yasa bambancin hunturu kenan kina nan kina bacci ya ji ya zara sai kiga kwatsam dare yayi to gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin yanayi ko kuma tsari irin na canjin yanayin da ake to kaga agogo na nuna karfe 9 da minti 26 da sakon 58 agogon Najeriya Niger kamar da Chad gaskiya ne to yanzu in ga maka lokacin China kin ji kin kamar kin tafi China ai China kenan ka gaskiya gaskiya China kika ji kawai dai gashi muryar ki nan kin tafi China ne daman China kika tafi masu sauraro su ce yau ne Zara ne ko China ta tafi kai tsaye to gaskiya Zara saboda yanayin shigar da nayi ku ba wani shiga ai yaran naki ma kalan muryar taki ma dai gaskiya din ana nan da sauraron ciyayi da shayin nan za mu kara su ishe ki ba ya kamata saboda su gogar min da wannan muryar ta kware da gaskiya gaskiya masu sauraro kun ji abin da Salisu ya ce amma ni ban yadda ba a haka ne saboda Salisu yana da shiri kiwon kaji da dankoginsu kin ai biki sani ba farfesan kaji ya kamata to ai biki sani ba sai ranar gobe Lahadi kizo da karfe 4 zaki ci kaji anan reception muke iji kaji mutun karshen mako eh to ki karki shi a gida kizo bishin ki wata kula da muke shigowa da ita ta kaji masu sauraro kuna sheda Salisu a daidai wannan lokaci da muka tafi kai tsaye muna da kimanin mutane 53 da suka bibiye mu yayin da muke da kusan sakonni 25 kaga a cikin minti 10 to wannan tattaunawar da muka yi kai tsaye mun baro masu sauraro a shafin mu na Facebook a ci gaba da turo da sakonni yaya yanayin yankunan su suke a wannan safiya wani na san ma bai tashi ba wani yana nan bai tashi ba wani yanzu ma ya ja bargo kamar Jabir dan Abba na san yanzu haka yana ne yana ta fama da bargo daman shi ba ruwan shi da babu ruwa ne to a'a shikenan to shikenan kaga sun yi shirin ilimi ciya gaskiya ne ilimi tuja rayuwa yanzu ya zauna a bishin bai ta yi dare kuma baki sani ba Rahima ta yi dare kuma baki sani ba in ba sa'a ba sai da biya to shikenan bari in yi shiru baki na da goro bakinka da goro a'a baki na da goro bari baban Haidar yanzu zai mana bayani Rahima ta yi dare na san Rahima tana can tana bacci ita ma tana can tana bacci Kunzisha ita ma Sayyada Sayyada tana can tana shugabar masu bada citta uwar marayun bishi uwar marayu kware da gaske ita ma na san tana can tana bacci gaskiya amma na san dai Shehu Usman Salihu yana nan yana tare da mu duka shugabannin gidan Radio Vision FM Kano na san a daidai wannan lokaci suna tare da mu to masu sauraro kuna sheda kaji kayan shayi menene da menene su kike bukata yanzu komai da komai da abin da zai bude mu murya to karki da mu bari mu gama in muka gama sai mu yi abin nan sai mu samu a dauko waccan kular da na shigo da ita na'am to masu sauraro dai akan dai gabar yaya yankunan ku suke kasancewa a wannan lokaci da muka shigo na yanayin sanyi wasu matakai kuke dauka na kare kai daga yaduwar cututtuka musamman masu bin hanyoyin numfashi irin waɗanda suke shaƙe murya da kuma samura to ani biki sani ba nazo ban bada tazaran mita 43 ba 43 aka ce ko oh haka ne mita 3 to saboda yanayin zamu tafi kai tsaye ne shi yasa to amma yanzu ko ina akwai AC akwai iska kuma yanzu nan an gama shi yasa ba za mu dade muna kasancewa da masu sauraro ba domin agogon mu ma yanzu yana nuna karfe 9 da rabi daidai lokaci ne da za mu kasance da shirin nan na gani ya koriji shirin da gwamnatin jihar Kano take daukar nauyin kawo mai sauraro Washaru Ahmad Sidi yake gabatar Sani Menage da Alkasim Muhammad da sauran waɗanda suke taimakawa su ne suke hidimar wannan shirin masu sauraro ai sauraro lafiya.